Gaskiya, I'm definitely happy to see you people. Na ji daɗi sosai inda na kalle ku. Na ga brothers nawa ne. Ka san ko menene ake yi idan ka duba. In ka kalli wanda ka sani, so be confident. So inda na kalle ku, na ji daɗi sosai. Kuma ina mai godiya Allah da duk awar da aka bani. Duka wani yana zuwa mai unexpected ne kuma yana zuwa in line da ya kamata wani abu ne wanda aka danyi focusing ko ya zama na tsokana ko zolaya sai kalla kawai an yi presenting nasa a silama so no matter little abu in ka rike sa one day one time zai baka amfani duka wannan awo da kuke kallo abu ne wanda ya kamata kawai in yi appreciating in shi. Sabili da ba yanzu bane zan kalli fa'idar sani ma na sani wani za